kan kaunar ki masoyiya, ki na tantama na ki ne ba ni barin ki daɗi wuya. Dawo zaɓin raina karka wuce na kaji ɗan baba. Ni alkawarin zan kula da ke da wuya ba ne ya da ke, ruhi jiki kin mallake daɗin zamana sai da ke ya zane idan ba biki masoyiya dawo. Na nisa a so ba ni je ina kiran ki dawo ki je ki tausaya ki ban agaje kar da ki ce da ni kin gaje kusa ki ne nake so ni je ki ban ko zan daina damuwa masu dan mani da ke sun ji kuma ya dawo masoyiya ta karki guje